muna son kuɗi amma kun ba masa aiki, muna son cin nasara amma kun ba mu juriya, muna son mu yi suna amma kun ba mu da jajircewa. Ta yaya kuka haka zai yi? Ba zai taɓa yiwa ba. Idan kana son kuɗi dole sai ka tashi ka nema. Me yasa ma a nan lokaci ba mu neman ilimi sai dai mun bayar mata kai da kuɗi, kowa kuɗi. Dan uwa ka nuna gwada wannan abun biyu gani za su tafi. Ba shi wani ilimi ba shi ta yanan ba kuɗi, kuɗin kuma suna ba su ta yanan ba ilimi. Saboda duk mai ilimin da bai kuɗi sai gaske ba kowa na ba da kashe daraja, kuma duk mai kuɗin da bai da ilimi shi ma ba da kashe daraja. Haka mu dinga sa kanmu da cewa zai yi, za mu sa gaba mu dinga cewa zai yi. Idan ka katse ko ka yi sai ba zai shi